الحمد <سؤال> لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين ودي الله تيجا وصلي فارن كما دي صحابني ادي دونكوني ادي سر وسر غيا خديا ما وندي ان كوتا الله تعالى اغن نسك النبي جما يوم القيامه ودي الله نياغا غنو نانا كوموي فوبنيغا الله تيغنا نيمان امبري ايغا سبريني جاري بيوم بيرينغا

amin ya rubɛn caalami linkin Tafsiru ala Komo allahu taalen Komo koma nyakili anadɛ konaya. an bɛkɛ lese-mange jikiran kuti. Junubu, junubu ni n kanma nyimɛ ya dukala. junubu ni ɗogaya de ala naka karsanko bakiya. jikin kuni yagayan ni an kai kanma an an teliya an da nka. an ka sun kaso pay i ke junubu yanga ankora walla kallan kutiya da berini ankori du bakka no gonga alla fa subhana adan kire kire ndi mogoi kire kebe hinne yangeni kire mogo kebe aga hadamar men sondo men laga alla ya fa kundu subhana ke ay hore. ke ay ay kontene gelli ayu beni tuwano ngatini aruja ayatin fi kitabillah komen gan qawiji kellono alla kamma ti aye kebe.

اللهم رب يرانديني اوغل نالما خريب بماكو المامي توري غدار صوبه ايقين جدي تيغو الله غني صبرانديني ني زمان اللغو يا رب العالمين لكم ايات فيك الله تبارك وتعالى اغاكونو دغا سوره الزمر ننتمن قولي يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنتم من رحمه الله inna Allah ya wufi ba jami'a inna hu huwa ruwa rahim a ke faiki Allah ta hulanda manna ne, biri a ta sallallahu alayhi wasallam sallam kin komon Allahu akbaru Akin kin kan komoni Allah fage da kere nan cin komon ya ne har gana yi gabbaran

Age ko to mɔgɔ Annabi, a ko nyinge Nke Allahu taala ni nyandi Nyan taga. Nyehininiya nan ko tiyi mini i ala an fusihim. Aladina asura fo ala an fusihim. Fu bani kai kan fara yi biri? Eh annabi daga ko kunya nya ijo nga? I tonyani.

na sage katinga nga hala hala tu na kayango ni nyampa na dangi ka futundunga bal kemba ne feti kagere junubu be deberi kagere allah kute be deberi na yille kenyi landini na nya nga junubu efase ntexem pene kengade nyille ne ken junubu bangere deberi allah kute angire ken wu nya go nya allah kute na yillandi na baraje na rammi je nga humbene allah tabaarak wa ta'ala Quran ni nɔgɔ. muma na sooran ndeberi Na akiri nanci sooratu junubu yan soora. Lajaba soorancen Quran ala yana hinɛ kɔmɔkan. A da sooranya na ni ji keken nanti junubu yan soora. Kin soora lalau de A ta zan bi wa kabila taw bi. Nke Allah ne junubu nyampana pana. Geli komai kana ye tubini. Sara n ni tubi. A kana yi tubi polla

Agati kun katisi kandala hinne nara kun katisi kandala tubi nara nga Allah komo suru ne nonye silami anna tubi kefiniya na kingani yetu gama anya arjanna dunke manne sababuni ni tubi yake ngani ye suratu ghafir Allah gati ghafir dhanbi wa tawbi Allah ta'ala ni tubi lagana ana anjulbu

nanya gulli sire anga lagadu khase ebe nyana kati alla hammi beganga sule beganga tubi kati alla junubu nanyampa yi sunkaso koda ga nyemene annabi de ko alayhi salam sere trin qisi sere taqibunu junubu sunkaso nalli ma nyeme o ga fay bito legeru anda go bito na gati an junubu sugeme yampa no an kenduna dul lieme fofo sisiro sunkaso ngere nanyi birena me sisiro alla tanna sage katia subhanahu wa ta'ala Allah ta'ala da kenya ko subhana wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun qasuna dusa sagan Allah mu'minini amesine khana kisi fa firru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin qurun rukati Allah qurun sagi kati Allah Allah ta'ala ni yampana nyi ulla gadu khase kati Allah hadamare mesuga yo nabi ga kongo asu futu ndenberini ko kebe gidu sagandini dini kebe tubini kati allahu taba wa ta'ala ala ta'ala landa kenya konanti inna Allaha yuhibbu xibu ta wa yuhibbu xibu ya mutu ta xirayin allahu ta taban mula allahu taba gana sirenda an tanka yonka gamejofin ƙuru gudun da nga dimaba kati alla tsari yenga baka kinkan da kati alla sari suna kaso ono jikelle Allah kamma ari hadisen wuro sugaye. Allah yake tumban bana en koma man gere junubu de bari linna nyam pamma ki e, ay khaxilli qasage katti alla e. Allah khalla katti Allah sun kaso ngana rini aga ne nyini o su junubu ni ngeyampa Allah ganno tubu lagana Allah gan nyam pono maga Allah gan no kapa aga fu be ne xanne alla Allah kara furunga Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa فاعف عنا آمن يا رب العالمين